ba Allah ne ba shehu ba ba wane ba ya abin yake ne hankali ba za a tuna ba mai raban dadi sai mun garaba mun karba Sini ba wane kayan sifata ga ban yi dan raini ba eh banda iko sai ka ni ba nake aikin ka to ka dafa mani in ba da shan wala ba eh yo salati mara faru mara karshe Allah buran sunallah annabin da bai aibu ba ciwo karba mun karba ali da safai na da zar da yanzu sa sharifai zara u fatima yar baba ciwo amai tijani kai na zaba jigo kifiri ma cikin dafa in ka bar raina ba ile akwa zati na ya kusanci ba kwanzanci ya uban in yaskai dutun da baka kasa ba to sallama dai maka ya ina Shehu Bar'am bana kiran ka baka amsa ba raban dadi kai zuciya ta tari sai tana ta ruguji gaskiya ta ta nuna ka basu gane ba Bar'am karba mun karba damuwar mu ka dauke da shehu kare komai dairar soyayyar ka ba ta canza zuwa ba raban dadi eh lamunan ka duk duniya da shi na ka motsi wanda ma bai motsa ba gausu ba ka kyale ba gane ba barawa karaba mun karba la ilaha illallah shehu kai ke zance muhammad rasulullahi ba anan ka tige ba allah la ilaha illallah duk abin da ka so an ka zai zama ka yarda in yi maka waka ba isa ba ko ko sani ba barawa kai ya ka wuta ka wuta bara mai da da ko madar mai rauni ai baruhi na tare din da ba zai rai ba allahu sai ta ka ko ina ma zance san ka shine yake kai ya ba zan gode ba la ilaha illallah ya hakikar zati hakikanin sufofi shehu suna sunan ka shehu ba shine ba ya karaba mu to addara harshe kai ya boga gausul asari ban bukata kai ba wanda ba shine ba la ilaha illallah hankalina ya tarwatsa ina wani ali so ya sani nake yin batun da ba ni ke ba ai la ilallah eh gaisuwa ke gaishe da wanda ke gaisawa gaisuwa ta gare ka ni wata yake ba ai la ilallah la ilaha illallah walwalar rai da jiki hakikanin gausi ne masu gane wani shehu ban ji kun aibu ba ai la ilallah eh mantuwa ba na manta yanda ma na taso kai ka ce ni tawo ahmadu ba nan ne ba Iye kaji man duk wata damuwa ashe kai ke yi shehu kaya yi damuwar mu ba iko ba Marhaba karaba mun karba san ganin kai sanya ni inda komai kai ne ba ni gane laifi ga masu san ka ba baba ai la ilallah la ilah iye barzakal ala ya kuyubi ya madayanci zahirin ka take boye gaibu baka daina ba ai la ilallah la ilah sar makusanta ta sa suke ana baki yayi bayani a gaban ka shehu ba aike ba la ilallah eh duniya ta kai ne da laira du kai ne gaskiyar magana ni ba zan yi maka kaidi ba ai la ilallah shehu ba eh dakatawa ba ta nufin a kasa zuwa kasa kasa kaina a gaban ka bangaren tashi ba ai la ilallah la ilaha illallah ta kifar da ruwan sha bare abincin baki jikina ka tambare shi babu dugon ba ila ilallah eh kafu kafun ka zamo zaman ka yanzu da dazu sa'adatu
yarai ni safiro ba ba wa ba laila laila walai dai shehu ba Allah ne ba shehu ba ba wa ne ba ya abin yake ne ankali ba za ya tuna ba eh inna tsaya ba wa ne ba kake aikin nan ba da su fa ba bare a san abin da ka za ba laila laila maka Allah ina mafarin zan ce ko a jiwa ina fahimci ba kai ne ba la ilaha illallah la ilaha illallah dukkan shehu da zuciya ke ganewa zuciya ta ishiru abun fadin bai zo ba bara aba karaba mun karba dambaran kauna dole a bugawa masoyi ni ya banka nake ba da san a bani kwabo ba la ilaha illallah soyi in na ce wani zai bani banya dalci ba iyayi shashe a samakin alam kai bozo ta ga yawar mu cikin ka ba ta samu sani ba laila lailallahu laila lailallah nan magance kan goje goje zai dawaye na zubar da yawa ban ji nayi so fadar ba laila lailallahu mun karba ce mu kama dan kamuwar ka ya fara mu kai barai na daurin da san ba zai kwace ba galewa Allah e kai an tawo ba tafiyar zuwa da sawaye ba shehu sirrul karfi ba zanga to zarce ba laila lailahu e kunnuwa na na sanya wai ta jin sautin ka gashi ba saci ya ba zan yi koken nan ba laila lailahu laila e alala ta kai ne kadai ka iya daukan ta ko uwa ko mata bare ba za su ya ba ajin tum karkana a inda nake ji gashi komai kai ne kake ba zan ware ba eh dan to hani dan shakati ku dan mai hula shehu ka zamo da fajin majalabi sai duba shehu da mansur lukuyubi baba salma dan halifa abdullah ba gani da ido ba laila illallah la ilaha illallah shehu da mutun jani usman yan mota kan mutunci jabaruwan yaro ba dan jabaruwan yaro ba dan gadarar da nake da dagire gibrima dan zaman babalmi ne shehu janye gaba laila illallahu ni shehu ne kuka masu san kana wani ali dan fituwa da saka sirrar ka ba gani ba laila illallahu laila ni ya imami dan shehu ba ta wal agalaki dan ruwan sara musannaci ya bani na kurba da zaki shehu mai kusan nan dan balaraba je ga ya baba sai yanke ba ina jira tarkin zuciyar rabil albasu dan mutanta kai gangaran abin zan karba shehu domin dan da sarari da shaboye shehu dan audo ko ki karga sami zamba lamuni na annan ka in gaban shike nayi shehu da mama fatiya to da ban mance ba laila lailahu in shehu da en tafiyar ka dairar nan taka tana da kebi himmar sa kanka ita zai duba in shehu ka bata nan gwamma da ciki da wajen ta irin su dine usman bai da bai kosa ba idan na duba zango da shehu mai nasu tiguban suke bin ta faransa dan sa ba yaro ba laila lailahu e kai ne gamo da uba wanda ba irin saura ba shana baban shehu shi ya bani na kurba laila lailahu laila shehu kare mun sa wuyar mu duk wala de kai ta kai ta ta bazana da yaro wannan ba bar ha makara ba mun karba lafiyar jasadi karawar harshen bege Ahmad dan Abdullah ne da ba wani ne ba laila illallah la ilaha illallah laila illallah shu mun karba rabban dadi shu karba mun karba